alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu iya sanin sunan malamin? Sunana Kabiru. Malam Kabiru, kana ɗaya daga cikin wanda suke zuwa nema a cikin wato jihar Osun, wadda take da garuruka daban-daban irin su Ilesha. A cikin Ilesha ma akwai labobi daban-daban irin su iregun. To a wannan nema da ake zuwa, me za ka iya cewa dangane da kaman kai meye burinka a wannan nema da kake zuwa na haƙar zinari? Mai buri na kawai in samu kuɗi. Wato kana buƙatar ka samu kuɗi ne da za ka yi wani sana'a da su ne, ko akwai wani abu da kake so ka saya? Ina son in kama kasuwancin ne, ka gane, wanda za a ce kasuwanci ne amma ina da kuɗi. To dangane da yanayin neman, ya kake ganin wahalhalar da ake sha a wajen wannan shi nema na zinari, da kuma yanayin kasada da ake shiga cikinta kafin a je a samu kuɗi? Gaskiya fa akwai kasada. Dan mutum ma da zai gani yanzu za ku je tare da ɗan uwanka ka dawo kai kaɗai. Wato ya rasu kenan. Yana can shi ya ƙasa ta danna mutum, kana ji kana gani da kun je ku biyu za ka dawo kai kaɗai, ba abin mamaki ba ne ba. Kuma haka ba zai sa gobe kuma ka ƙara komawa ba? Tun da safe zan wuce. To amma wasu mutanenmu na arewa suna ganin kaman da an zo leshe kuɗi kawai ake samu ana komawa. To me gaskiya al'amarin hakan kenan? Ina duk masu ganin haka nan, sai mutum in ya zo zai gane cewa, mutum ma sai ya zo zai gane cewa to shi wannan ma ba zai ma iya ma wannan neman kuɗin ba. To wasu kuma mutanenmu na arewa suna zargin kaman cewa yawanci matasa idan sun baro gida sun zo nan nema a nan lesha, kamar iskanci ne ke kawo su da almabazaranci. Wasu ba ma su tura ma iyayensu kuɗi, wasu kuma ba ko iyayensu ba sa kira. Me za ka iya cewa dangane da wannan domin duniya ta san gaskiya? To ka san wasu ke ɓata wasu. Yauwa, ka gane, akwai masu yi, akwai 'yan iska, akwai kuma wanda ba ruwansu da wannan harkar, amma kuma akwai masu yi. In dai gida ce ta harkar zinari, dole ne sai an samu masu neman mata. Ka gane? Wato yanayin da ake ciki yanzu kenan, kamar wannan lokacin da na riske ka muke fira da kai, ya yanayin samun da kaman baya za a iya haɗa shi da na yanzu misali? A gaskiya samun nan ɗan baya kaga ya na yanzu. Wato kana nufin samun baya ya fi na yanzu kenan? To amma dai haka nan ana ci gaba da ƙoƙari. Haka nan ana abin nan. To Malam Kabiru, mun gode. Sai a karo na biyu idan mun nemi tattaunawa da kai za mu buƙace ka in Allah ya yarda. Godiya muke. Yanzu za ka tafi wajen nema kenan? Ƙwarai. To Ubangiji Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya. To yayi.